Me yake faruwa? Na ga tun jiya kina ta min flashing, at least daga jiya zuwa yau kin yi min kira ya kai 60. Ni wallahi na kira ka ne dan yin ma wata tunatarwa kaɗan. Okay, nasiya? Ina jin ki fara mu. Dan Allah ina so ka duk abin da zaka yi ka zama mai rike ibada. Musamman sallah. Yin ta akan lokaci yana da matukar amfani. Sai kuma ka daina ƙarya dan Allah. Saboda ƙarya ba abin yi bace ba. Ƙarya tana rage ma kima, tana kuma zama da mutunci a ko'ina. In ka rike gaskiya kuma to duk inda ka je za a kalle ka a matsayin babban mutum. Kuma ya kankanta mutum ya rike gaskiya to ya wuce raini gaskiya. Saboda duk inda ya je na kwarjini za kuma daga girmama shi kamar yadda yake girmama kowa. Sannan kuma ka san cewa mutuwa ba sallama take ba. Kullum nafsin za'ikatun. Allahu akbar sayyada. Wato gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki da waɗannan kalaman da kika faɗa min. Har kullum maganar da mahaifinmu yake faɗa mana kenan idan ya tara mu ku riƙe gaskiya da amana. Hello? Hello sweetie, na miki alƙawari ban cika ba. Bibi kuɗin da ka ce ka tura min wallahi har sun ƙare kuma ba ni da lafiya ina kwance a gida. Wasu kuɗi nake jira su yi gobe su yi ko ba yau. Ina kwance a gida ba ni da lafiya kuma kuɗin da ka tura min gaskiya sun ƙare kuma zan ci kuɗi da yawa saboda a kwance nake. Saboda haka ba na nan na kira bari na tura miki ko 50 ne. Turo min account ɗinki. Idan kuma kin ji sauki kenan. Bibi ruwa fa ake samun fa. Ruwa ake samu ki a yana. Salamu alaikum, bawan Allah da ka ji. Wallahi duk kalaman da ta faɗa maka ƙarya take. Duk maganganun da ta faɗa maka ƙarya take. Ka ganta nan ma yanzu a hotel na ganta nake faɗa mata gaskiya. Malam kai kuma wane? Kana ji yanzu abin da za ka rike kudadenka ka ajiye maybe za su ma amfani ko ka je ka kai masallaci ko ka taimaki iyayenka da shi ko ka je ka kai makaranta ko ka. Hello? Tun da haka ne na fasa turawa. Ka da ko? Ashe dama duk maganganun da kike faɗa min ba su zo nan ɗinki ba a nan suke. Kai wani zubin wawa ne mara hankali wallahi. Okay, ni ne wawa. Ina abin business ka zo ka lalata mini biya na zaka yanzu koya aka yi. To duk business din da zaki ki rasa business din da zaki sai da ƙarya. Kabarin ka daban nawa daban fa. Ba kabarin mu ɗaya ba amma an ce ka so dan uwanka abin da ka so kanka yanzu ba kika gama faɗa min na rike gaskiya na yi gaskiya na yi amana kuma ke gashi zaki ƙarya a gaba. Allah ga gacin banza wawa. Okay da ni zaki faɗa to tawo.